شبير الكسري قوس الغلاب رهام قوله شبير الكسري قوس الغلاب رهام zafada in konko ba asibin san san kar kai mun karar rai sirran ka iskar dake kadawa banda mustafa dan quraishawa wake da matsayi na nunawa kullum sai hau hauwa inda baka sammani a kere gausu bahi da wani ranji da an ce gausu ka ji mun ce in ya sai kaulahi da an ce gausu ka ji mun ce in ya sai kaulahi shehu barhama ka ji mun ce in ya sai kaulahi wani zamani a dacen baya ba mai zarar nuna soyayya kun mustafa a ba zuhuriya da buya in ko ya gidi sanni sanni to ai babi wai wake ma maganar jikoki su da aka mayar kamar ɗan tsaki e badda kama suke fuskoki wannan bakin mulki jikan Fatima amma bai so a nuna ni sai dai a rika fadda sawaye sunan ku ɗan tawaye ba ku babu kwanciyar hankali a bannihi da isowar hijabir alƙasari heɗanci ya daina tasiri ya wanke zuci ta san muhutari aka kama sururi a biyar sa majnun laila ba alisahi suka bayyana aka janye mayafai ya kasari bar kula su a faifai ya ƴanta ma'arufai ya riske su a matsatsihe ya ba su tallahi hikau maulidi yau ke da hiro makiya sun koma sun tsoro tsoro mazuru yau har garin kwaro maulidi ba hidayewa dalilin kaulahi da afarkace ta yi rinjaye a bakin maulidin ɗadiyayye yanzu ba baki ba har jajaye kai har yaro ɗan goyi ya ga an mai wata daban zai kama kolayi lallai ya sa na ce hewu he dai gum ko kana da nadi kai jingin gausi ne da baka
ta salam ba za ai ba samsam dan abin da na lisa ko waye irin nayi kamar yanda ta katimul anbiya aka zo ahmad imamul awliya ya na barhama gausi kulliya san babu tarayya dayan su domin adin daya ne a ya sai sali sifar wanda bakai batun asali du sakan yaron ga hawhawa ali ga imamul kulli alayka za sahabbai nasaba su kore Allah tabi ai waliyai ka sa a ciki he wuce tani mai babban masaki barahama na dauki sai khalil sa dauki ni tafi da rayuwa da kuke ba da tarayyi kasar gausul ula barahama kaulahi.